Ya ne masta. Kai, ni ne masta. Kai. Ai banka. Ni za ka zo ka samu kace masta. Tsoho da ni da girma na za ka zo ka samu kace masta. Allah kai da Allah bar maganan nan na doga kai dan harkalla ne. Yanzu abin da zai faru ka san menene dan ban wannan wiwin mana. Kuka. Mahaukaci wiwi. Kana magana nan ba a sai da kalanzir malam. Ka kai banza ne da an ce mun kai ne dilan wiwi ba kai ne na kowa ba. To ai ba ga mu zo ban bai. Banza wannan me wi nake so wi. To ai kana magana duniya ne wannan ka je bakin hanya in an ma'aikata za su wuce. Sai ma magana. Sauraron mana ka san wannan kana fadin gudina fa. Ya aka ni wai. Ni da dan iska ne nan da ka san menene ina wannan abin wanda ake sa ta wani dan ganye a dan nan ta cikin fefa sai a dan butsa dan ji dadi ba a gama tuwon ba kana mu gane me kuka kake magana ba a gama ba ka san me na fahimcewa kai baka da psychology su project din kanka ya kwance yanzu abin da zai faru baran sai ta dan baba ni da flyer ne da zan kunce ma tsiya ma sai kin ya sha kwana to wannan ma hukaci sai kin ban nan ka zo ga mun sai kin ma sai kin ya sha ka ga mi iskanci dan shege ya kawai dan uwanka caji kake yi nan tujurin uwa ka fa wallahi nan tujurin uwa ka kai ma hukaci ni dan iska ne nan da kake ji kana gani baka da lafiya ka ban nan kai jaki kai ni ne jaki ka ban nan